ce ga sayyidina rasulullahi ne an ƙare ko ahalin gidansa. Wannan taro tun ana yi ba a cika, to yanzu Allah ya karɓi lamarin dai kowa ya ga yaya abin yake. To tun daga kan shugaba sallallahu alaihi wasallama aka fara, gashi yau kuma ɗungurungun kan gidan aka yi waƙa domin su, sannan kuma ake daɗa tabbatar da ƙaunarsu. San su shine san annabi Muhammadu, wanda baya son su baya son ma'aikin Allah. Wannan shine makasudin yin wannan ƙasida. Saboda haka muna yin fatan alkhairi, sannan kuma da jan hankali ga sha'iri ya sa ikilasi a duk abin da zai yi, ya dubi Allah da annabi Muhammadu. Ma'aikin Allah ya gama wa dukkan sha'iri abin da zai ma. Saboda idan ka duba sai ka ga a garin Kano muna da mutum miliyan 20 da wani abu, amma idan ka ɗauki masu yaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, duk dai ana ƙarƙashin rafa'ana laka zikirak, a ɗaga ambatan annabi Muhammadu ake. To sai ka ga a unguwa an zaɓo mutum ɗaya, a gida kai an zaɓo mutum ɗaya, a unguwa an zaɓo mutum 3, a local government an zaɓo mutum 10, a state kuma an zaɓo mutum 1000. To kun ga duk wanda aka zaɓe shi ya ba annabi Muhammadu, to an ƙare ma duk abin da za a yi ma a rayuwar duniya. Saboda yaban annabi Muhammadu ne ya sa ma'aikin Allah ya yi hukunci, baiti kuma ya sa ya warware hukunci. Saboda adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cika alƙawari. To sakamakonsa aljanna ma. Babu mai alfarma ma sama da mai yaban annabi Muhammadu. Mai karatu alƙur'ani daidai nasa yake yi, mai yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kansa yake rubuta aljannarsa. Saboda haka a nemi ilimi, in an nemi ilimi kuma a je gurin malamai wanda za su nuna ma abubuwa da za ka bi na ƙa'idoji na waƙa, sai ka bi ta. To ina ganin za a samu dace duniya da lahira, dan duk wanda ya yabi annabi Muhammadu ya dace sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillahi Allah ya biya bukatunku. Wannan TV Allah kada ya gaji da ku a lamarin harka annabi Muhammadu, amma dukkan komai kada Allah ya gaji da ku. Allah ya ɗaukaka ku don matsayin annabi Muhammadu, ya biya bukatunku don arzikin annabi Muhammadu. Duk wanda ya zo nan gurin saboda arzikin annabi Muhammadu, Allah ka biya masa bukata don sirrin gidan manzon Allah. Duk damuwar da take nan gurin, Allah don matsayin annabi Muhammadu, mutum ko ya sani ko bai sani ba, Allah ka karɓi wannan addu'ar. Allah ka yaye damuwarmu ta Kano, ta ƙasa baki ɗaya don arzikin annabi Muhammadu. Allah ka sa mu fi ƙarfin ci da sha da sutura don Muhammadu Rasulullahi. Allah ka shiri shugabanninmu don matsayin manzan Allah, don sirrin gidan annabi Muhammadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.